Hausa Top TV gidan nishadi. Kai gamo ni da rabo ni da masoyiya da santa nake fara. Kai gamo ni da rabo ni da masoyiya da santa nake fara. Saboda ke kin zaman totawa ban zuwa sai da ke nake nunawa ba na in fake in ruwar hutawa kin yi dashe babu kushe kin mallake zuciyata mai sona. Ka iya zance da kalaman ba da kwatance mai zaurance da azance kirki na zance magana jari ce ka ci babban zance nasarar aiki ce safari gada ce masu sata ta fasaha masu hali ai suna. Zuciya ta taho san kine yan sanya kin zuba ya zubo babu zancen karya masu mugun abu masu kaunar gaya na yi kwazo na bu manzo na kuma aiki da shi aka san farko na. Kai gamo ni da rabo ni da masoyi da sansa nake kwana. Kai gamo ni da rabo ni da masoyiya da santa nake fara. Karke Allah sai ka ga dace ka samu karke sallah dan daraja ta bage mu bi iyayenka dan daraja suka ke samu kai dogon tashi kuma ga kyan karshe sun koko an yau kai ka akan hanya ka kwana. Fasaha tafi a gurin rainan tsofaffi na gama kafi ba sanda sun nufi rafi tafiya mai ƙarfi ka yi ai mata fi haƙuri da rufafi ka dafe kan tafi ka sanya mutum mai nuna shi ko yana son kai karana. Harshe bashi in ya fice sai dai sharhi da zama tashi iko ne daga lillahi daga isoshi za a fi sabon tarihi masu rabo ko a taɓo